La ilaha illallah rasuluna Muhammad. La ilaha illallah rasuluna Muhammad. Rasuluna Muhammad dagon Amina Abdu. La ilaha illallah rasuluna Muhammad. Manzo rasulu nuru ya sayyidi siraja. La ilaha illallah rasuluna Muhammad. Manzo mujin Khadija, manzo mujin su Aisha. Allah ka yo salati dubu dubu gare shi, ga manzo mujin Safiya ya nurul anwari. La ilaha illallah rasuluna Muhammad. Habibuna Muhammad ni dai banda kamar ka. La ilaha illallah rasuluna Muhammad. Duniya kiyama manzo ka rungume mu. La ilaha illallah rasuluna Muhammad. Manzo Aba Fadima mamar Hassan Husaini, ita ce umu abiha yaya Abu Ruqayya. Ni dai ban ta waninka sai dai baban Batulu. La ilaha illallah rasuluna Muhammad. Manzo ka tallafe mu minuni a isarka. La ilaha illallah rasuluna Muhammad. Ya shugaba rasulu muna mata aziya. La ilaha illallah rasuluna Muhammad. Da kisan Hassan Husaini Allah ka tsina wanda suka yi kisan Husaini a Karbala a duba. Ya sayyada Fadima ya sayyadi Aliyu. La ilaha illallah rasuluna Muna yin Muhammad. ta'aziyya a kan kisan Husaini. La ilaha illallah rasuluna Allah Muhammad. la'anci wanda suka yi kisan Husaini. La ilaha illallah rasuluna Ya ahli Muhammad. baiti manzo ni dai banda kamar ku. Allah ka bar ni dai a cikin kaunar rasulu. Ya Rabbi salisu ne mai yabon manzo Muhammad. La ilaha illallah rasuluna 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 Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allah a duba mu don isar sayyida Fadima.